Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau zan mana wani video ne wanda zai taimaka mana matuka. Saboda in ka dauki wayar mata yawanci mata sukan bar wayar a hannun yaran su. To mafi yawanci idan waya tana hannun yaro yaro a shige shigen shi zai je a jangulan shi zai je goge contacts din da ba bai san ma me ba ya goge contacts. Sai ga mace tana zuwa tara ma wata kila ya goge contact din ta gaba daya na wayar. To idan dai Android ne kuma kana amfani da Google account akwai hanyar da za a da maka da kayanka, amma wannan hanyar sai ya kasance ka san dama already dama kusan idan kana amfani da Gmail din kana ka san password din ka na komai, zaka koma ne ka login in a Google account din ka, anan zaka saba hanyar da zaka tsara su duk da cewa zan nuna mana abun dalla dalla a screen kamar yadda muka saba. Kan daura su yana Salim Salisu daga Salim Fotech. Kar ku manta ku danna subscribe sannan ku danna karrawa ta inda zaku dinga samun damar ganin videos din mu duk lokacin da muka saki. Idan ku danna karrawa muna yin video sabu Google za su turo muku shi ta inbox din ku. Baran ba ku rihu gani dalla dalla. To idan ka rasa number waya ko ya rasa goge maka number ka zo ka tarar da yare mu number ka rasa an goge ta, abinda zaka yi shine ka nemi application ɗinka na farko, ka nemi Google contacts shine wannan contacts. Idan ka nemi contacts sai ka shiga menu din shi wannan layukan guda uku, sai ka shiga settings. Idan ka shiga settings a nan ƙasa zaka ga undo changes. Idan kai tambaye ka undo changes sai ka danna email din a nan a sati daya a awa daya a minti goma a jiya a shekaran jiya abin nan duk ko kuma in ka sa custom shi kuma nan zaka fadi kwana nawa kake so da kwana nawa tunda highest dai changes din wata daya yake kwana 30 yake dauka days hours minutes idan dai har abin da ya faru a wata daya ne, amma ka sani duk lamar da ka sa a wannan lokacin zata goge a wannan tsaikon lokacin da kai undoing din undo wato abinda kai ka ga ka munnan ka dawo baya ake nufi, zai restoring zuwa wani lokaci. To ta farko da dabara ta farko kenan, sai dabara ta biyu. Dabara ta biyu kuma zaka shiga google.com/contacts sai ka danna. Idan ya bude anan ba menu din nan zaka shiga ba, idan kana so kai restoring ba menu zaka shiga ba, settings zaka shiga wannan alamar ta giya kuma alamar notin nan zaka shiga kaga undo changes, kana tabawa shi ma zai kawo maka irin wancan kamar yadda muka yi a can. Hakan shine yanda ake da number da aka goge. Sai an ji mun ku baka murdawa kun ga yanda zaka da number da kai deleting mistakenly ko kuma yara suka cire maka a waya. Kar ku manta ku danna subscribe ku yi liking sannan ku share da abokanku. Mun gode, jazakumullah. Na ku Salim Salisu, sai mun sake haduwa a wani bidiyo na gaba. Ku biyo mu a Facebook, Twitter, Instagram da YouTube. Sai mun gode.